ai na ba shi ƙara mai ne kai. A yau Juma'a 19 ga watan Abrilun shekara ta 2026 ne aka ɗaura auren Malama Khadija Ishaqa Jika da angonta Habila Ibrahim ɗan baba a makarantar Malam Ibrahim na Gangare da ke Shiyar Marna, Gusau jihar Zamfara. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan malamai, 'yan kasuwa da kuma masharuhan mutane. Malam Na'alata shi ne wanda ya jagoranci addu'ar ɗaurin auren, ya kuma gudanar da addu'o'i na musamman ga ma'auratan. Allah ka sa a zama suna, Allah ka sa da halayensu, Allah ka ba shi ɗaukar nauyin ta kuma Allah ka ba ta ɗan addu'a gare shi. Wannan ku sa da auren ga Allah ka sa da alhairi wanda ku sa don shaida Allah ka ba mu lada ba kiɗan. Wannan auren Allah ka sa mishi albarka, Allah ka ba zuwa ɗaya ba. Lokacin alhamdulillahi alladhi halala nikaha wa harama haram wa la nikaha illa bi wali wa salaqi wa shahidain adilain. Allahumma asali baina kama asali baina Adam wa Hawwa. Ya rabbil alamin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amarya Khadija ɗaya ce ga Alhaji Ishaqa Muhammad Jika, shugaban kamfanin S na Kada Global Service, ta kuma yi godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana. Da farko dai sunana Khadija Ishaqa Jika. Amarya, to ba abin da za mu ce Allah sai alhamdulillah. Ina matuƙar miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare su. Allah ya saka da alkhairi. Shi ma ango Habila Ibrahim ya nuna farin cikinsa na ganin wannan rana. Sunana Habila Ibrahim, ni ango ina farin ciki, ina jin daɗi ga rayuwata. Ina ma kowa godiya, ina ba kowa fata alheri, wanda bai yi ba Allah ka ba shi iko, wanda kuma ya yi Allah ka ba shi ikon rikewa. Mahaifin amarya Alhaji Ishaqa Jika ya yi godiya ga dukkanin waɗanda suka halarci ɗaurin auren. Sunana Ishaqa Muhammad Jika. Alhamdulillah, lalle na auren da ya ta Hadiza ga Habila. Ina kuma fata, ina farin ciki, ina jin daɗi, ina murna, ina wa kowa addu'a. Dukkan waɗanda suka taimaka, na gode da waɗanda suka taimaki da komi. Alhamdulillah, Allah saka da alheri, Allah shi biya. Muna fata Allah ya sa su gama lafiya, kuma wanda duk adda wata wanda ya kasa wanke, Allah shi hore mai abin da zai yi. 'Yan uwa da abokan arziki sun nuna farin cikinsu dangane da wannan aure. Aure alhamdulillah ya yi da jikan ya ɗace, yana cikin masu nema kasa ne. Domin na bar ma Allah, ubangiji Allah shi haɗa hankulan su, Allah ya zama su lafiya, Allah shi ba su zira ɗaya ba, Allah ya kore shi da tsakanin su, kuma waɗanda ba samu ba kuma Allah shi ba su. Dangantaka ta shine mahaifin yarinya ai yayana ne. Lalle ina farin cikin wannan aure, ubangiji Allah sanya alheri. Ayi sani shi amana ce gare shi. Marainiya ce ba ta da uwa. Sannan ita ma yana ja mata kunne da mijinta ne ta bi shi sau da kafa. Komi ya ce ta yi mishi ta yi biyayya, kuma sannan ta yi haƙuri. Yau zama na aure dole sai da haƙuri. Ango dan uwana ne, aminina ne, abokina ne. Muna farin ciki sosai kuma alhamdulillah mun gode ma Allah da wannan rana da Allah ya nuna muna. Muna roƙon Allah ubangiji ya nuna mana na sauran al'umma gabaki daya. Sunana Abubakar Abdullahi gidan kiyo, kuma ɗaya daga cikin yanne kuma abokan ango, kuma ɗaya daga cikin uwaye na amarya. Gaskiya kasantuwa ta bangare biyu, ina ɗaya daga cikin kannan mahaifiyar amarya, sana kuma abokin ango. Ni ban ma san yadda zan misalta daɗin da nake ji ba na ganin wannan yarinya. Yau Allah ya albarkace ta da barin gida, za ta koma bangaren da za ta yi bauta, ta yi ibada. Muna fatan daga can sai ɗakin ta na har abada. Na farko dai a ji tsoron Allah, domin shi ne kan gaba. Domin babu abin da ka tsayuwa a kan daidai face sai an ji tsoron Allah. Sannan na biyu, shi an ji tsoron Allah ya sani amana ce an ka bashi. Shi yasa Allah ce ku an fasi kun wa'azai kuma nara, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Don haka ya sani an ba shi raba ma mai yawa, ko in ce mai nauyi, domin da aljannata da komi nata suna ƙalƙashi ne. Ta kuma amarya ta sani cewa aljanna tana ƙalƙashin kawai mijinta, to sai ta yi biyayya gari ta kuma take samun ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk Allah ya azurta da ɗaya mata ya aurar da suwa, Allah ya mashi alƙawarin aljanna. To kaga wanga bawa sai a taya shi murna da Allah ya gwada mashi yar shi ta girma, ta samu masoyi, kuma ya aurar da ita inda ya kaso, inda ta kaso. Alhamdulillah.